Wayyo duniya ba daɗi, wayyo rayuwa ba sauƙi. Wayyo duniya ba daɗi, wayyo rayuwa ba sauƙi. Wayyo duniya ba sauƙi, rayuwa ba daɗi, an taɓa shugaba ba daɗi, wayyo duniya. Shi ne ɗahirin mu dinga kiran sama ɗaharin ikiwani. Ya zulmin liki ya zulman ni ilahu gwani ka ƙaran haske, dan wasu baituka ne gun ku tare da ya fito wankakke. Banda ma ka ƙara basira huna, kar na zama yankakke, kar makiya su gane lagona duk rinsi da ɗan adana ni. Wayyo duniya, duniya ba daɗi. Yau kuka nake yi Allah duk an rai na gatan bayi, an shiga rayuwa mara daɗi, har kyaga na komai kayi. Dan mamu da shi rama ne ga talikai, Allah ka kai, amma yau ana kushe shi jikin Mahamudu a sa masa rauni. Wayyo duniya, Allah salati ƙara kun mai kyautuka ɗan baiwa, wanda a arzikinsa ake ci shi ya raba ya baiwa kowa. Dan shi ne ilahu kai mun ba maganar miyo gaggawa, albarka tana nan tare da su alin gidan zulmanni. Shi ne ɗahirin ai Mahmudu shi ne farko wanda ya samu dukkan gata, wanda ilahu ya yi wa karama siffofinsa sun daidaita, wanda da kyau da kyawun usuli ba wani wanda ya yi mai rata. Duk darajar ka to saurara, ai baka kai ya dan adana ni. An haife shi da kwalli na rantse ba zan ki faɗa ba, da kaciyarsa kyakkyawan nan har yau bai fito fili ba. Da sujada ya sauka ma'aiki ba tsoro nake na faɗa ba, shi fa rasulun Allah ne ku yi nazari cikin Qur'ani. Wayyo duniya, mai darajar dukan darajoji ba ai kamar kaken hali ba, ko tafiya kake Mahmudu ba ai mutum da yayi ya kai ba. Mai kamshi uban duk kamshi kai ɗaya ne madubin duba, mun tuba rasulillahi da Fadima da Hassan da Husaini. Wayyo duniya, ya Mahfuzi kai ne sirri tun da ka zo akai mana gata, tiran haihuwar ka na gane babu wani da zambu na huta. Jama'i abun fari na ya madani ya abban binta, bai wala saufa manzan Allah sirrin nan cikin Qur'ani. Shi ne ɗahirin yaushe ne ka sauka ma'aiki har wasu ke tabu bincika ka, na ga suna tabin asalin ka za su tabo dukan janabin ka sun manta, fa kai ne farko har da suke shirin tauyar ka. Na rantse da girman Allah wanda yake ka ya shiga tsanani. Wanda ya zo yana ta sujudi yayi kalma, Aminatu ta ji ya ce la ilaha illallah wa inni rasul, ba wani canji. Sai ɗakin ya cika da haske har da gani sirrin cike hanji. Ɗan gata wurin Allahu annabi ne cikon addini. Wayyo duniya, ya mafaka sirar alkairi wanda ya zo yake wani haske gun kyawun sufa ta ma'aiki, har Allah ya nema sakaki. Baya ƙwannafi ko hamma da cibiya ya zo yankakke, babu tabo akan fatar sa, kun nazari kawai ikiwani. Wayyo duniya, shi fa rasul manzan Allah bai taɓa ma faɗar ƙarya ba, duk maganar da ya yi ku gane na rantse ba shi ya faɗa ba. Allah ne ya ce ya faɗa daga harshen shugaba ku yi duba,
bai taɓa furta san ra'ayinsa ba, ku yi nazari ku bar sabani. Shine Dahiru yayi jifa, Allahu ya ce mana shi yayi, ba batun rudani, aya ce cikin Qur'ani, kadda ku yarda ku yi sabani. Shi basharin yake laisa kal bashar, Mahmud dan Adnani, wa ma ramaita aya ce aiki nazari cikin Qur'ani. Ya Zahra muna na Batula, tsokar jijiya mai tsarki, ke ce wadda Rabbu ya bai wa Rasulillahi da a ma'aiki. Ko me Fatima kika ce ai sai ai, ba batun mamaki, yarda da ni Karima umma ya madani ya sassaita ni. Ya sirrin jikina na Amina, uwar iyayen kowa, kakar Fatima Zahra, ruhin rayuwa dar baiwa, wato sayyidin Hassan da Husain abun farkon kowa. Ya umman muna na Amina, kiki mana dan Rasul Karimi. Wayo duniya dai burin faɗo kalmomi, amma ɗalibi ne ni, ai sai dai na rike hanya ɗaya wadda ta zama komai daidai. Da girman da ba Allah ba annabi ne, zaman sa kwarai ai ba na jasar da dan rage shi, shi din Dahiru ne aini. Wayo duniya in na tsaya anan ba laifi, amma ba batun ban kwana, ni almajiri ne mai rauni, kuma zan faɗo sunana. Kogi na begen annabi ne ni, ɗagatar rana, ni don kun ga mai rauni ne, mai sabo cikin zamani. Shi ne Dahiru Allah bai yi wanda ya kai Mahmud kyauta da kyan hali ba, Allah bai yi wanda ya kai Mahmud karfi da kyan usuli ba, Allah bai yi wanda ya kai Mahmud tsafta da kyau na jiki ba, Allah bai yi wanda ya kai shi kamala ko kwasan kyauta ba, Allah bai yi wanda ya kai ahalin Mahmud da yawan ilimi ba. Wadan annabin rahama ba dama duniya ba ayo ba, wadan shugaba ba fada uwa ba ta haifi yaɗaye ba, wadan shugaban mu bada Allah bai ƙagi tsuntsaye ba, wadan shugaban mu bada ba a ƙagi wata a kai rana ba, wadan shugaban mu bada ba ba wa uban mu yaɗaye ba, wadan shugaban mu bada ni ɗin bare rabaitoci ba. Hakuwa nake nema manzon Allah sirrin Qur'ani, shine Dahiru mu dinga kiran zamu da harin ikiwani.